Kiji Tausayina, Kiji Tausayina, la la la. To kina da masaniyar cewa wani ɗalibi ɗan makarantar su kare shi ne ya sace ta suka ta ita? Kina da masaniyar wannan? Lalle ba ni da wannan masaniya amma yanzu bari in kira Sambo. Sambo! Sambo! Na rake daɗe hajja. Allah ya taimake ki. Raka daɗe barka da zuwa. Shin kana da masaniyar cewa wannan yaron ɗan makarantar su kare shi ya ɗauke ta? Ba shakka. Dan tsakani da Allah bakin alƙalma ya nuna alamomin cewa wannan yaron shi ya sace Kairat. To tare kai za mu take ko? Kiji Tausayina, Kiji Tausayina, la la la. Dubi yanayi na komai ya canza min har can cikin rai ne yaya zan yi ne soyayya ce take ya ga zuciya tana ci kullum ina ta kai ka da so cikin rayuwa ne. Kiji Tausayina, Kiji Tausayina, la la la. Kiji Tausayina, Kiji Tausayina, la la la. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Yanzu fa daga makaranta nake, naga ma'aikata da neman kamis. Ana neman kamis? Su ake neman sa? Ma'aikata kuma? To me ya faru? To ko dai ƴan uwan Skyrat ne suka zo nema ni. Maybe. Kin gane mu je gan su. Ya ƴan uwan Skyrat ana maganar ma'aikata suka zo neman ka daga makaranta, kace ƴan uwan Skyrat? Kin ga ki koma ki ce masu kin zo gidan ba ke kowa ba, kin gane? Sai so gidan ki ba kowa kawai jiki. Kin gane? An kinji. Ni yana baki ce kin gane. Je ki ce musu kin zo gidan ba kowa. Shi kin zo gidan ba kowa, kin ji ko? Haka zaki ce musu. Wai kamis me yasa kake haka ne? An ce ma'aikata sun zo daga makaranta neman ka, kuma ka ce aje a ce yanzu in suka zo saka maka san me zai faru?
har can cikin rayu ne, yaya zan yi ne, soyayya ce take yawo ga zuciya tana ciwo, kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne. Ku shiga nan gidan, ku zagaya lungu da saƙo. Ku duba ku gani inda kowa ya ko gani a cikin gidan nan. Ku kamo shi amma ka kamo shi haka ne, ku kamo shi kaiye. Ku ruguza shi kamo shi nan. Yasa. Kuna ji ko? Okay sir. Ku je. Musa, duk babu kowa bane. Suna ina to? Don mun duba mun cewa ko ina babu sa. Kai. Sadan haka ki? Okay sa. Gaskiya ne. To me shawara? Ina ciki. Sa, me zai hana mu je makarantar mu kawo malamin makarantar mu ci uban shi ya san da zai nemo yaran. Ba haka za a yi ba. Me shawara? Ba zai yi ba. Tunda har muka je muka tambayi malamin makarantar. Ya ce mana yaran nan an kore su. To shawara ɗaya ce, ku bari sun dawo cikin dare mu je mu ragargaza duk wanda ke cikin gidan. Wannan shawarar ta ka tayi. To yana ganin mutum kawai yayi. Shikenan sa. Baka da hankali kare wani ta gaya mako? Da sun same mu fa. Gani nan! Kamis! Gani nan! Kamis! Kamis! Gani nan! Gani nan! Kamis! Kuna ina! Ina ku shigo cikin gidanmu? Na Kamis. Ko neman alaji ne? Na Kamis. Kamis yana garin. Ah, wayala! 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 Ah, hajiya! Hajiya! Ala, hajiya! Wayala! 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 Yana numfashi? Yana numfashi sa. To ku dauke shi, ku kai mai cikin mota.
yi bincike na gano cewa ba sa hannun wannan yaron kanisa ciki. Fatan mu addu'a. Mu kama addu'a akan wannan abu. Insha Allah. Kuma yanzu na sa DSS cigaba da bincike. Duk da dai mu yanzu an riga an za a tura mu ƙasar waje Abrikos za mu je mu kos. Amma insha Allah komi kenan ina can ma komi zai yi daidai. Sannan ga yara na sa su ma za su ci gaba da al'amuransu. Fata na dai mu ci gaba da addu'a. Ni kuma abin da ke so ke kuma kwantar da hankalinki. Allah subhanahu wataala ya kawo mu sauƙin wannan abu. Ina fata kin ji maganar da ke gaya miki. Ba na son ko da shace ina zuwa sami hankalinki tashi akan wannan abu. A ci gaba da addu'a. Insha Allah ya Ubangiji Allah kai mu ku lafiya kuma ya dawo mu da ku lafiya. Na gode sosai. Na gode. Kiji Tausayina, Kiji Tausayina.